shine an ce za a mai da su da yawa. Da farko da aka zo mana aka kowa da kowa za a mai da, amma sai da muka zo muka ga ba haka. Muna da yawa nan Maradi, mun yi mu 2000 nan Maradi. An zo an ce sai da masa waɗanda ana son certificate da barkon da aka ce ana son kaze siyar da digiri in siyar da kuma kaze siyar wanda ke inda baka taɓa yin kasu su wannan dukkan maza mana da wanda ya taɓa masa da waccan certificate da barkon da mahi yawancin mana a cikin kashi 100 kashi 89 babu mai ita kashi 89 kenan mu sakon da muke so mu tura a diba a gani ga zaman da muka yi waɗansu ba su nan Niger su waɗansu ba su Niger waɗansu suna hawa ta ƙasashe a bakan mu muka kira su muka ce gwamnati ya ce sai mai da mutane to gwamnatin nan ya duba. To yanzu wannan da muka sami ko anan cibiyar sojoji na Zamfara shin takamaimai menene kiran ku ne aka yi ko kuma ya abin ne? Kiran ma aka yi tunda wancan sati mun zo aka ce mu tahi daga baya su suna zawa in sun zo za a kira mu ran landiyo suka zo aka ce to sun zo mu zo nan aka ce MEC aka ce a'a suna nan mun zo nan wurin yanzu mun zo nan wurin an ce mana ga takardun da aka ce mana dole sai mun sani ku kun ba mu da sai mun dauke ku sarki ka ita wannan da bon kondito wannan soji ba kowa ke da ita ba tsakani da Allah ba kowa ke kuma duk wanda aka ce ya nemo ta wahala zai sha. To gashi a yadda muke kallon ku zaratan matasa ne gashi da karfi a jika shin wannan kira na shugaban kasa ko tsari na mai da hukumomin sojoji su koma fagen daga a shirye kuke da ku ba da gudunmawa don ganin cewa yanzu jamhuriyar Nijar ta samu cikakken zaman lafiya da mako da shugaban kasa? Masha Allah Nijar mu muna ciwon Nijar tana cikin tashin hankali mu maza ne mu matasa ne masu jini muna da lokacin mu sakon da muke so mu tura ma 'yan ƙasan mu su gane da cewa mu ba mu san tashin hankali a cikin ƙasar mu ba mu buƙatar tashin hankali mu kwanci hankali a yau aka ce an kasa tun daga municipal har general wanda aka ce an kashe je mai sa teni da mu a matsayin mu na soja da 'yan ƙasa yana mun ciwo da ba mu da incin da za mu ta mu ɗauka mu taimaka da su yana mun ciwo wannan yana mun ciwo a rayuwa har gobe ko muna ne yaƙi ne muke basa kanshi na adiba a gani muna nan zanne mun yi shekaru zanne ba mu da aikin komi muna zanne muka yi haƙuri amma dan Allah adiba a gami ake ni. To yanzu kamar yanzu wannan koke da kuke na a duba wasu takardu da ba ku da su shin idan har wannan haƙa ta ku ba shi ba kun haƙura kenan ko kai abin zai abin da kenan abin da muke so shugaban ƙasa ya haƙuri ya hima kowa an ya hima kowa ya dawo ba mu sai rikin mu dai a dawo a zanna lahiya mun kwanci hankali muke so cikin ƙasar mu ba mu fatan wani abu da shi ya ware ƙasar mu kullum muna fatan alkhairi cikin ƙasar mu ba mu hita ba ne ma ba muna cikin ƙasar mu ba mu hita ba kai wani abu muna cikin ƙasar mu ba mu so abin da zai bata mana rai a cikin ƙasar ba mu so abin da zai tashi hankali tunda ƴan uwan mu ne har yanzu muna da wannan zuciya Nijeriya ne kuma mutane kasa mance cewa magana da kwance wanda ta jima da jima sai Nijeriya ne ba dai da ke bindiga za ta sai dai wani abu ne da ta wuni Allah ba mu sa'a sai mutum